Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Shin ko kun san mutane nawa ne ko kuma jarumai nawa ne Dauda Kahutu Rarara ya ba mu kyautar mota da gida da kuma iPhone 13? Ku biyo mu domin ganin jaruman da Dauda Kahutu Rarara ya ba mu kyautar mota da gida da kuma wayar iPhone 13. Amma kafin nan, barka da zuwa Hausa Trend TV. Idan wannan lokacin ka ne ko lokacin ki ne na farko, ku tabbata kun danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu masu ilmantarwa. Mun gode.